Gombe. Yar uwata Muradina soyayya abar muradi ce, haka ni ko zance har aure ake a soyayya, sannan aka yi mataki ango za ake kira na ke kwace da kai amarya. soyayya abar muradi ce, kauna mu kai da juna, aure za mu yi na soyayya har ma mu kai mataki, ango za a ke kiranka ni ko a ce kai amarya. Kin zama ni na zan muke mun dace na kira ki yar uwata, cikar buri na zama angon ki hakan shine muke ta fata. Idanu sun rufe idan ba ke tilas na yau makaranta. Ba zan so hakan ya faru ba, gare ka ba za na gushe ba, soyayyar mu ta kafu a zuciya ba wai mu dai dan wasa ba, batuna ka ɗauka ni takace. Kin shiga can cikin zuciyata ni ke ce na ba masauki, kalami wanda ke ka furta a gare ni ta sa ni shauki, ni aure da ke zana yau yar uwa ta ga dai sadaki. Ina son ki gane zana aure ki na zama angonki, uba agun kwayayenki, cikar muradinki na san hakan ku shine fata.